sarki tsaye Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu, masanin Allah da dinin kaya don faɗa abin da zan siyar da sani wadda ta yi ta faru Allah da shirin ka ne rage komai Allah kiranin samai ta so zuwan kawo sabon basani abin da na kira a bani hakimar miki ta jalla jalalika al-musuwa da Allah da talibi, Dokar salati a turo a ce aya na dauro da taho za ka yi inda sa abubakar suke ne da kira sarki kai madani ka girmuko. salati mai hawa martabobi mai kawo shuhuti garibi su adadin da lamuni da cikin Allah bada warwarewa, sarki kai madani ka girmuko. na san wani ala ta sha ita ta yasir da bayar ilimi wanda suka koyar goma da ba sai da malami amma bai shafa malami ni ba da wani ba baya ita bai kuba shi kaya don tattauna da ni da shi Madan na kai dole cewa a sarki tsayayye a maduka girmuko. Fina mai ka farkon fitowa kai na farkon cirewa da asirin tsaya da lola ala aula sana gunta sarki ka tattare gwargin madara ka gare kan mataki Allah ya yi ma sauki sannan ya yi maka aiki abin da manufar ba ta kai ta nufa Sarki tsayayye madani ka girmuko. Annabi Muhammadu, ya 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 Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu. Allah da bayi a hannun ya gaba wa komai magudanar sanari ko hajjuwa duka ya ne ka tara komai in babu kai babu komai kai ne ka dafa wa komai ko baka ce a cikin komai ya tsaya ba ta ya tsaya Sarki tsayayye Ahmadu ka girmu kowa, ya Annabi Muhammadu, ya Annabi Muhammadu, ka taje wa kowa ya nuna wada abda hali kai ke kira da kiran Allah aka karbo haske muradi wanda ya bi ka shi ne saidi wanda ya barka ya zama lidi mai dai Allah ba babin cewa idan ba a kai ba. Sarki tsayayye Annabi ka girmu kowa, da ainihin kira ka jiki ka kira ba iya jiki ba, da kira kake masu daura su sarki ko ba su zo ga kai ba babu kuntila da ke ma duba ba da rogo ake yi ba kai mutlaki ne a azal ba bayan batu ka zo. In ya zo shaidarsa tana wurin al'ummarka mu za mu ce san isar a wajen Allah ya karba ya dauka tarayya su muke kashe ta mu ne ajalan warware ta kai to kai ne ya sai a tsayawa kankawa da kwakwale yawon mahawa ana kwaikwaye zukata na su zina kowar su suwa ɓangare game da mahimmi ba bai wani ka ake ya kai ba ka zo a kai da shi zuwa shi ba kuma ka'ida ba sarki tsaye annabi sarkin su ko in kana da ta zo da aba uku tana kayata ni da ta
rushe kawunan kowa sai ta fara tsorata ni can kuma sai ta fara kayata ni da ta tuna bai da sani ta ce shi za ka dora a kan kowa kowa ne biya sarki tsaye annabi ka girmu kowa rabuka la yu'minu ta fada ta wadanta da jini kankarwa kanka sai ina hukunta wanda sai cikin masu bauta sai ya guda na karanta shi zuwa na sama jininsa wanda shi ba mai halibi sarki ga yayye amadu a girmu kowa ya nabi muhammadu ya nabi muhammadu ya nabi muhammadu ya nabi muhammadu maka su gani izinin da la'auni ka tsoro a shirinka kai ne